matsalan kumburin duburar mace har zuwa cikin farjinta. Mai magana Dr. Raj Abubakar, shugaba kuma jagora na cibiyar bada magungunan musulunci da na gargajiya wato Darus Thaqafa. A likitance ko ilimin kimiyyar zamani, wannan abun ana kiransa da rectocell a likitance. Yana faruwa ne idan bangon da ya raba gaban mace da duburar ta ya ji rauni. Daga nan sai duburar ta kumbura, kuma gaban ya turo har cikin gabanta wato farjinta. Yana haifar da kumburin ciki ko jin zafi ko rashin iya yin kashi sosai. Ana iya magance shi ta hanyar yin atisayen pelvic floor exercise ko yawan cin 'ya'yan itatuwa da ganyayyaki. Idan kuwa ya yi tsanani, to akan yi aikin tiyata mai suna posterior orthohappy ko rectocell repair. Wannan a likitancin zamani kenan. A ilimi na masana sihiri da buruji kuwa, wato malamai masana tibbi, su kuma suna ganin cewa idan har aka ga wani abu makamancin haka ya toshe farjin mace ko ya tokare ko ya kumburo,